ya wanda idansa ke gani koyaushe, ko a cikin duhun dare sashi-sashi, sahun kuda da kiyashi baya ɓuya gare ka ya manzon Allah, ya wanda yake gani ta gabansa, ya wanda yake gani ta bayansa, gabanka Allah, bayanka Allah, Muhammadin Rasulullahi. Allah yana son ka Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan Allah ya ce ina son ka Ahmadu, Allah na kishin ka Ahmadu, Allah yana kishin ka manzon Allah. Duk wanda zai bi manzon Allah yana bayan Ubangiji, Allah ya gama yaban kayansa. Allah ya riga ya gama yaban kayansa. Duk wanda zai so manzon Allah to ka sani Allah ya gama son abinsa. Ba wanda zai so manzon Allah sai dai ya kwatanta. Shi yabo ma rage wa annabi yake yabo. Shi yabo rage yaban yake a gaban manzon Allah. Saboda shi annabi shi ne asalin yabon ma. Yabo ƙarya yake yabo manzon Allah. Godiya ma ƙarya cike ta gode wa manzon Allah. Saboda duk yaban da za a yi wa annabi, Allah ya gama yaban kayansa. Duk sanda za ka yi wa annabi, Allah ya gama son kayansa. Ba abin da Allah yake so irin manzon Allah. Allah ka yarda mu so manzon Allah. Ba abin da yake son annabi daɗi. Allah ka yassare mana manzon Allah. Shi yasa duk wuya duk daɗi, kar ka yarda a fika da manzon Allah. A fika da komai amma kar a fika a manzon Allah. Saboda annabi shi kadai ne hanyar tsira, shi kadai ne abin da ya rage mana, shine abin da muke tunkaho da shi, Muhammadu Rasulullahi. Annabi shine shugaba, jagaba, jagora, shugaban mu, abin kaunan mu. Allah ka yarda mu so manzon Allah. Allah ka yassare mana manzon Allah. Ka yassare mana manzon Allah. Ka yassare mana ziyara sababu yankewa. Allah ya ɗaukaka ambatan Muhammadu Rasulullahi. Wa rafa'ana laka zikran. Allah ya tsarkake harshen manzon Allah. Wama yantiqu anil hawa. Allah ya ce bai aiko manzon Allah ba sai dinga zama rahama a gare mu. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To ku gaya idan baka so wannan annabin ba wa zaka so? Ga annabin Isa, ga annabin Kasaita, ga annabin soyayya. Allah fa shi ya kawo ya ajiye yake ta san abin da yake renon ka. Allah ya ce kar kowa ma ya so shi, ni ina son kayana. Soyayya da ƙauna an gama ta a gurin Allah da manzon Allah. Allah yana son ka Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan Allah ya ce ina son ka Ahmadu, Allah na kishin ka Ahmadu, Allah yana kishin ka manzon Allah. Duk wanda zai bi manzon Allah yana bayan Ubangiji, Allah ya gama yaban kayansa. Allah ya riga ya gama yaban kayansa. Duk wanda zai so manzon Allah so ka sani Allah ya gama son abinsa. Ba wanda zai so manzon Allah sai dai ya kwatanta. Shi yabo ma rage wa annabi yake. Shi yabo rage yaban yake a gaban manzon Allah. Saboda shi annabi shi ne asalin yabon ma. Yabo ƙarya yake yabo manzon Allah. Godiya ma ƙarya cike ta gode wa manzon Allah. Saboda duk yaban da za a yi wa annabi, Allah ya gama yaban kayansa. Duk sanda za ka yi wa annabi, Allah ya gama son kayansa. Ba abin da Allah yake so irin manzon Allah. Allah kai ne al-azizu, Allah kai ne al-jabbaru, Allah kai ne gani bila bisali. Allah dan girman ka, dan isar ka, dan buwayar ka, dan matsayi da martaba na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama a gurin ka. Allah mu bayinka ne masu laifi, masu kuskure. Allah dan isar ka, dan buwayar ka, Allah ka yafi mana zanuban mu. Allah ka sa muna cikin bayin da ake yantawa a cikin wannan wata na Ramadana. Allah ka sa muna cikin bayin da ake wa gafara a wannan wata na Ramadana. Allah ka sa muna cikin bayin da suke mutane azuna a cikin wannan wata Ramadana. Allah ka shirya da mu farki madaidaici. Yan shaye-shaye Allah ka shirye su. Allah ka gara su hanya madaidaiciya. Allah dan isar ka, dan buwaya ka, dan matsayi da martaba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ka ƙara mana. Allah muna kamun kafa da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Din mai damuwa Allah ka yaye masa. Din mai matsala Allah ka yaye masa. Allah ka yanta mu. Allah ka sa muna cikin wanda ake wa gafara da rahama da alkhairin da yake wata Ramadana. Allah ka shirya da mu tafarki madaidaici. Albarkatun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Bismillah. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد آمين. كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال صلاتي قوم مع النبي صلى الله عليه وسلم. Bacci yake da